fada ba zan bone muku ba, komai ma ku fada ba zan mai da muku ba. Ruwa ya ci garin magiya gurin kwana ya yi wuya, sai dai mu ne da guri na kwana sai in gaziya. Bayana na yi mini ciwo, bayana na yi mini ciwo, bayana na yi mini ciwo, bayana kamar wani dan abi na mini yawo. Sosa, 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 mata Allah ya raba ku da tsautsayi, tsautsayi kwanan dakin saurayi, kar ki je kin je me zaki. Sosa, sosa, sosa. To mala habu hawa nan wajen da akwai sauki kuwa? A ina batun sauki. Ne za a kwara abin faskare. Ko? To kai kuma me zaka iya cewa game da hawan nan wajen? Gaskiya dai ba sauki. Kwata-kwata ba sauki? Gaskiya ba. To Allah ya kawo mana sauki. Kai kuma fa? Hakika zahiri a yanzu dai da abun wannan gwara ce ga marmara nan zo ta naka ta wallahi. To Allah ya kyauta. Kai kuma me zaka iya cewa game da hawan nan wajen? To mu hawan nan abun mai da shi kamar wasan kasa ne. Oke Da ko mun saba hawa. ko riga ma da kun saba ya ma bi jiki kenan. Nan gaba har na sama ma da nan ma za mu iya hawa. To Liza. Ka wani mai mahimmanci sa'an dan mitsitsi. Alƙur'an nan wai duk gidaje ne. To Ni na gano gidanmu. gidan wa? Gidanmu. Gidanku? Ana din? Haka ne. Kabar da wancan kuka. Nan da gidan naku? Assalamu alaikum.